insha Allahu ga wani sirrin ɗaurin baki da muka kawo muku. Wannan sirrin ɗaurin baki ne akan lamari na idan ya zamana wata magana ta taso, ba a son wani ya sa baki akan maganar, ko ta rigima ko kuma wata magana dai da za ta iya kawo hatsaniya, kuma ana son wani a ɗaure ma wani baki akan wannan maganar, ko kuma kana so ka ari kuɗi a wajen wani yanda idan ka je kana tambayarsa to insha Allahu in dai yana da wannan kuɗin in Allah ya yarda sai ya ɗauka ya baka. To wannan insha Allahu, ko kuma idan wani ya ci bashin ka kana so ka ƙwaci kuɗinka a hannunsa, to in Allah ya yarda wannan duk za a iya yin wannan sirri dangane da lamarin ɗaurin baki akan kowace irin magana da ake so a ɗaure ma wani baki don kada ya yi magana a kai. To insha Allahu za a iya yin wannan sirrin. Mujarrabi ne a ɓangaren ɗaurin baki kamar yadda muka yi bayani. Wannan sirri mun gwada shi kuma insha Allahu in dai an yi za a ji daɗi kuma za a yi mana godiya akan wannan. In dai akan al'amarin da ya shafi ɗaurin baki ne, to wannan ko kokwanto kada a samu a gwada shi. Yanda ake yin wannan sirrin, za ka samu farar takarda sai a rubuta waɗannan ayoyi guda biyu ƙafa uku. Insha Allahu za a maimaita su ƙafa uku a jikin farar takarda. To bayan an maimaita su ƙafa uku, to duk gurin aya za a sa sunan wanda ake so a ɗaure wa bakin. Duk gurin aya idan an zo za a sa sunan wanda ake so a ɗaure wa baki. Ta yiwu kamar yadda muka yi bayani, ko akan wata magana ne, ko a'a bashi ake so a ansa a wajen shi, ko a'a ya ci bashin ne ake so a samu a ƙwata a ansa. To insha Allahu, to koma dai meye za a sa sunan shi, ko mace ko namiji in Allah ya yarda. Idan aka sa sunan shi a duk gurin aya, to sai a zo sai a naɗe ta, sai a je bayan gari sai a binne. To insha Allahu da zarar an yi wannan aiki ya kammala. Alfarma Annabi da Alqur'ani a je a tambayi wannan bawan Allahn kuɗi ko kuma abin da ake so, ko kuma in akan wata magana ne, to in Allah ya yarda wannan magana ta mutu. Alfarma Annabi da Alqur'ani, sai dai wata ba wannan ɗin ba. Lallai wannan sirrin a samu a gwada shi. Sirri ne da yake da sauƙi sosai kuma yake da mustajaba. Ga shi nan haihata haihata lima tu'adun. Insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34, ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.